So assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkan ku da fatan kun tashi lafiya, sannun mu da arzikin sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci, sannun mu da arzikin sannun mu da watan Ramadan. Allah ya bamu ladan abun duk ibadan da muka yi, Allah ya karbi ibadan da muka yi, sannan kuma ya nuna mana karshen sa lafiya. So a bidiyon mu ne yau na zo mana ne akan yanda zan nuna muku yanda za mu sayi data mai sauki amma ga masu layin MTN. So kuma na ina nan ina bincikawa, insha Allah in na samu zan kawo mana shi. So duba da yanda data ya tsada yanzu, data ya riga da ya tsada sosai. So amma hakan dai ana samun hanyoyi masu sauki da ake samu a siya. So ba tare da ɓata lokaci ba, idan wannan shine farkon zan ka wannan channel nawa, ka taimaka ka yi subscribe sannan ka yi like ka yi sharing na wannan bidiyo domin samun update ɗina akan lokaci. Idan kuma da ban ka yi subscribe to ka yi sharing na wannan bidiyo domin an wada ba kan arziki su amfana waɗanda muke harkan online da su domin su samu data mai sauki. So ba tare da ɓata lokaci ba, idan kana son ka sayi data a cikin layin ka na MTN 1 gig akan 200 sannan 1.5 akan 300, to tabbatar ka sa kati a cikin layin ka, ma'ana ka sa kuɗi tun kafin kai dialing. Bayan ka sa kuɗi sai kai dialing *121# sai kai dialing akan sim ɗinka na MTN sai ka jira. Yauwa, bayan ya kama ka wannan fiska sai ka duba option 2, number 2 za ka zaɓa sai ka tura. To gashi nan tsarin kamar yadda kuke gani, ga wannan 1.5 akan 300, ga wannan kuma 1 gig akan 200. So wannan in dai kana da kati a ciki kana zaben kowane option ne, in na 300 ne, in na 200 ne, duk wanda ka zaba directly automatically za su siya ma shi, za ka samu wannan data. Sannan kuma yana da kyau, sannan kuma shi na 200 yana yin sati ɗaya validate ɗinsa, sannan na 300 kuma yana yin wata ɗaya ne validate ɗinsa, kuma yana da inganci sosai. Wannan shine yanda za ku sayi data mai sauki a layin MTN. Sauran zin ina bincikawa shi ma insha Allah in na samo shi zan kawo mana shi domin kowa ya amfana. Abin da nake bukata da ku shine ku yi subscribe na wannan channel din, ta yanda duk lokacin da na saki sabon update zai zo muku akan lokaci. Nagode sai mun sake haɗuwa da ku a bidiyo na gaba. Sannan kar ku manta dan Allah sharing, duk ɗan uwanka da ka taimaka shi ma je karo ya samu hanyar da yana samun data mai sauki, to fa ka samu lada. Ku yi sharing sosai, sai mun sake haɗuwa da ku a bidiyo na gaba. Nagode.